wai ka sani ka faru Alamatu Rabbani yanzu harka ta ka ba ga irin hituwar da ne ba na sa irin pink kalo kansa kayan mediket saboda aikin lamari ne ya zama yanzu al'amari ya zama yakin ya zama dole sai kowa ya hito an yi da shi saboda alaji ina ga amma kansa abubuwa kansa ta haifar nawa garuruwa cikin jamhuriyar Kebbi da Sokoto da Zamfara yana wada akwai bannar da kansa ta yi na rage da Allah irin gudun hijira yadda kaga ana gudun hijira irin wagga gudun hijira ta irin mayaka da irin boko haram haka mutane suke gudun hijira saboda ƙauyukan suna bar garuruwa saboda kansa ta yi musu illa akwai gida za ka samu gida sama ga mutum 100 da wani abu amma da shakkoki sun hito irin babu mutane wagga daga kansa ta kama waccan nono ta zaface mata sai mai gaudi irin baki ne walle irin ka gani akwai wanda ko da ma za a hito da shi da kauye zuwa birni irin yadda ka san budewa bonnet din gaban mota ka san ba a dari irin direba na uba sifin 200 da wani abu a ce bonnet ɗaya ba ya bude irin ka gane kuma ya kame haka nan ai likitocin medical suna ganin ayatu ka gane suna kokari kuma a wannan lokaci sai Allah ya kawo irin wata boye Allah wadda irin Allah ya zabe ta ya bata wannan aiki ta ce Dr. Zainab Baguri wadda gaskiyar lamari irin mace ce mai kaman maza ko kuma in ce jaruma ce cikin jarumai kuma ke cincince yabo a jari dole ne a jinjina mata a wannan namijin kokarin shi yasa har ma ta fito da irin ranar kansa irin ta korar kansa irin kansa ba abin da ake nufi kansa ciwon daji cutar daji to ta za a yi yaƙi wannan cutar daji shine aka fito da hanyoyin da za a yi da bayanai ka gane irin 7 October ne ranar ina ganin insha Allah a Abuja Aminu Kano Kusitu a lokacin za a yi ranar gangami ne za a yi kowa da kowa fito na fito za a yi saboda ina faɗa muku kansan nan ba da kuke gani kai kansa ba da kuke gani ba karamin abu ce ba kansa bala'i ce za a kai lokacin da ana jami'in sallah unguwa mutum 200 kansa za ta tura zaga su yadda kasa ana lale abu cikin mota ka san da ake buga haka kansa take daukan mutane tana lalewa sai a zo a samu wata ran daga liman sai ma mun sai ma an samu mutum 3 cikin sau an yi sa kansa da irin ka gane to yanzu lokaci ne wanne na mana wai kansan nan me kansan nan shine ita Dr. Zainab Baguri ta zo ta nemi ku bayanin irin tana so ku san me kansan kafin ma a abu ka san wani lokacin da wani yana da kansa hawa waje kana kallon dan uwanka ga ka gashi haka za a yi mai turke wajen gari a turke shi a daure ba a ko mu'amala ce wai me yake wa kansa gari in ka taba kwam lemu drinks shi bi ma ai ka san hepatitis da ya haifo ni zama hadari ko ita ce rashin lahiyar da kana ta yada da ka jin bakin ka ya ci ya zabti ma na zabba ciwon baki kana ji kana wajewa kana wargajewa irin kana ji kana mutuwa ba za ka iya hana kanka mutuwa ba kaza ba ku da zai mutu kwamma duk mutuwar da ka sani ta da ce ba ka irin kana ji da rashin lafiya ta kama kansar da aka yayi ko wata wanda na sani cewa irin ta haihuwa ba shi ciwon amma ba zan faɗi da saboda abin da ya shi kansa ta kama ta ana faɗa mata irin welcome away kansa a waya da su a yarin da ke samu irin medical hospital akwai medical foundation na kansa ana nuna mata kansar na baya a ta dauke shi kamar salbi irin da facebook ka gane ai baba ina gaba sai da kan ko ba kamar yabo da kasa irin sansani kana ma da wata ne irin ya tura nan da yan ta hito ma kana da wata ita labai ce wato ita ce da fara da su kullu kansa ta mata gaba ɗaya sulsuli irin su kunda rubu ne abane an wanda ka annas shajaratul mal'unatu ala wajhil ardi ka gane ai to tunda Allah ya kawo mana wannan boye Allah Dr. Zainab ba irin shinkafi ba gudu ko in ce ma ita ce mutum da ya mai tilowa wadda irin UN ta ɗauka award aka bata na karrama daga turawa suka turo aka ware rana ta kanas aka ware bata jinjina mata irin akan namijin kokarin da take aka bata award na UICC daga kasashen turawa ka san ka tambaya Hajiya Aisha Buhari ita ce matar Mr. President shugaban kasa ai ita ta ga ayatu tana zaune office ɗinta kawai sai zance shigowa sako alal dalilin turawa suna ta turuwa wai ba gudu wai to ana tunanin ko ta gudu ashe kai bata gudu ba tana can ta bi kansa da gudu ashe Dr. Zainab ba gudu no ta ce ba zancen gudu ai ana tunanin Hajiya to ko ta gudu turawa suna ta turuwa ana neman ta turai ashe kai turawa a wanda za su ba ta aka yi ta tuririya turawa da wata baturiya ta tura bature wurin sa ga Zainab ba gudu wai me ne suke har turawa suka samu wanga a wanda suka ba ta ai can wata baturiya ta tura wani bature cikin dankalin tura a tambayi Hajiya Aisha Adwa da kes ta kashe kes din kafin zuwan wannan awadin da aka baki madan na karama Allah ya karrama ki ya ɗaukaka ki irin kuma girma muke ga sai mato wani baki na Afirka dole a yi jinjina gare ki wannan muna mika ta mu wannan MC Alfaleda ne yake mika tasa godiya da kuma irin miki mai sa alheri wa wannan awadin da Allah ya sa aka baki kuma ina so a ce mana ranar wai a wai kansa za mu baki haɗin kai kwar da kwar
ki Hajjaju wai na hada miki ranar wai kawai kansa duk wanda ma bai haifi yaron ba Abuja rana Aminu Kano wai a ce baka zo ba Usetu ai kawai zuwan ka duniya bai ma yi amfani ba a yau 27 Oktoba ne kawai ana hada muku a Abuja Usetu Aminu Kano kawai in baka zo ba ranar ba zuwan ka duniya kawai bai ma yi ma amfani ba ranar kowa da kowa zai mutu Hajiya ki akwai ai ajibo ta so inda ka san ku saba ganin rana wata irin bata ma fitowa irin balkoni sai 6 ranar na ana buƙatar ki hakuri rana ce ko kamata a ce a hito da Allah ku gayi masu bala'in buga Facebook ku hakuri ranar nan irin 27 Oktoba a daure a dan share irin ka gane irin duk da masu kowa da kowa ake da buƙatar da masu irin office irin ka sassafta likita ya kai wani banka ka gane kowa ya hito a bada haɗin kai a zo a dafa mata da zai faru irin babu duba da baya a samu irin kansa na wurin a waya ita da ke irin ta kuje kawai a kai ta wajen gari a rai a Allah mai talauta kujera a kuje kawai a ƙara ba ta nan mai yabo shi ke na